Yeah.
ya ci walara be suhane ne sora ya je har dare shi shin gudu tira de ko dau ci tambaje ne ce ga shi ne wane ne ja da kai wa bubunta san ni daga cikin mai gidan Aisha da Hafsa Allah ya dare shi baya daga bansa wanda ke musu ga kai ya ci uwansa Allah ta da din sa kare da kabegin sa ba wani bincike guda ya yi shige ta sun ce baba annabi na ya bani sun kore da mustafa ka sauke ni sun yabe da annabi da ka so ni jabara zuwa da kai na ce kudi ko wani zamani ma aiki ne kudi bai kyalu sufar da ya garce musali bayan annabin mu kai ko Yeah, I'm a